mace ta yi aure ta samu matsala ta fito gidan farko, maimakon daga lokacin da ta yi aure ta samu matsala ta fito dukkan kurakuran da ta yi a gidan farko ta kiyaye su kar ta sake yin su a gaba, sai kaga wannan bai sa mace ta yi hankali. Nassu irin abin da ya haifar mata da matsala a gidan farko ta fito, Allah ya ƙara rufa mata ta yi wani auren ta kuma, musamman in Allah ya sa ta ga tana da kyau, tana da shekaru, ta ga mutane suna ribibi a kanta, to ba ruwanta kawai yadda take so, don haka ka sake ta mana, in ka sake ta ai wasu nan suna jira, ba ta san ko ruɗa kansu suke ba. Ku je ku bincika ku gani, kaso 100 wallahi cikin binciken da muka yi na waɗanda suke harkar karuwanci 80 za ka ga karuwai kyawawa ne, 20 ne kake ganin waɗanda suke harkar karuwanci ba kyawawa ba a fuska, wanda asalin abin da ya ruɗi waɗannan 80 cikin 100 suka faɗa harkar karuwanci, kyan da suke da shi ne ya ruɗe su zuwa ga karuwancin, shi ne abin da ya jefa su zuwa ga